babbar ibada sallah sallah babban matakin ganawa da ubangijin bawa Allah masallaci bigiran masallaci a kokarin mu na ginin masallacin juma'a na nuri leqin a kafe dake unguwar life cam a babban birnin tarayyar Najeriya Abuja karkashin nuri leqin islamic foundation gini mai cikakken fasali da girma da ake sanya ran shigar sa jerin manyan masallatan kasa bayan kammaluwa mu agaza da gudunmuwar kudi ko kayan gini daga rodi yashi blo siminti da sauran su karamu bar shi yanarki al'umar musulmi mu zuba hannun jarin gina aljannar mu a duniya da gumin mu domin sanya gudunmuwar kudade ga lambar asusun mu dake Jaiz Bank 0005 99 982 asusun mai suna Nurul Yaqin Mosque Project alkhairi dan kokowar taka kai shi babban matsayi domin tabbatarwa da ginin ka ta fara masallacin ko ziyarar gani da ido garzayo kafe dake unguwar Life Cam Abuja Nigeria gobenka a rayuwa ka gwada gobenka da bata da gobe domin tuntu baga lambar tarho alamar tarawa 234 89 4612 ko alamar tarawa 234 89 2600 ko alamar tarawa 234 89 3600 42 madalla da samuwar Nurul Yaqin Islamic Foundation gidauniya dan shuka ayyukan addinin musulunci abin tinkaho.